Ina al'ummar jihar Sokoto da kewaye ga nesa ta zo muku kusa. Mashahurin katafarin wurin sana'ar nan mai suna ALFAWAKIH SUPER MARKET sun zo muku da sababbin kayayyakin zamani na ci da na sha da na makulashi haɗi da ingantattun magunguna na Islamic medicine domin ku more rayuwarku. Garin daɗi na nesa. ALFAWAKIH SUPER MARKET za ku iya samun ingantattun kayayyakin sha masu gina jiki da suka hada da juice na goriba, aduwa, tsamiya, kankana, lemu, fruit salad da kuma shakundum wato juice mushakkal wanda ake markaɗe kankana, lemu, ayaba, gwanda da abarba. A bangaren abubuwan sha namu na gargajiya kuma za ku iya samun ingantaccen nono kindirmo, dawo, fura, gumba. Haka kuma ko wani lokaci za a iya samun kankara da kayan sanyi. A gefen kayayyakin makulashe kuma ALFAWAKIH SUPER MARKET sun tanadar muku kayayyakin da suka hada da Irish, Anta, Masar Kwai, Plantain, Sinasir, Gurasa, Langabu, Farfesun Nama, Kwai da Kwai, Peanut, Kilishin Aya, Gyada, Aya da kuma Gurguru. Baka lafiya, ciki lafiya. A ALFAWAKIH SUPER MARKET za ku iya samun ingantattun magungunan Islamic medicine waɗanda suka hada da ingantattar zuma, ruwan zanzam, man zaitun, man Habbatus Sauda, maganin olsa, hawan jini da ciwon shuga. Uwa uba kuma mun tanada magungunan inganta zamantakewa a tsakanin ma'aurata. An riga an buɗe wannan katafarin kamfani a ranar Alhamis 29 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024. Akwai bonanza ta kwana biyu na farkon buɗe wannan katafariyar supermarket inda za a yanke ma kowane customer kashi 30 cikin 100 na duk nau'in kayayyakin da ya saya. Kada ku bari a baku labari. Ku garzaya ALFAWAKIH SUPER MARKET wadda ke akan titin Maniru Road, Sokoto, hannunku na dama idan kun baro rawun ɗin da Mandu Home kafin ku isa gidan sarkin tsafta. Kuna iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin tafi da gidanka 0703-6-1-1-1 ko 0809-0990-991. Ku garzaya ALFAWAKIH SUPER MARKET domin samun ingantattun kayayyaki masu ɗanɗano mai gamsarwa.